بسم الله الرحمن الرحيم هدبر متونا معكم ذات يما غناني أكن أيكن يي درجاني غودياتا تبتغ الله أبنجزن تالكي واند أتكي لتابن سمي جرما يكي تشوا وقل إعملوا فسير الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون معنا يا منزان الله صلى الله عليه وآله وسلم كفتا مسوشيوا كوي ايكي كوي دسنو الله دا منزان سدسورا مؤمني دا سغني دا كمسنو زا كومر دا كوزوا غمسنن أبوبوان دا سكي أبوهي دا ودن دا سكي أفيلي شي كمزي باكو لابارن دك أبوبوان دا كوكي ايكا تاوا إنا شايدا وبابا أبن باوتاوا دا جسكيا سي الله شي كدي باشي دا أبوكين تاريا ina kuma shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzon sa ya Allah ubangiji ka kara masa tsira da aminci da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk wanda ya bi tafarkin su da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako lallai addinin musulunci yana yi wa aiki kallo mai muhimmanci da girmamawa na musamman aiki shine hanyar ci gaba da samun daukaka duk wanda yake yi wa alqur'ani mai girma kallo na tsanaki zai ga irin yanda yake kira karara zuwa ga yin aiki wanda shine da shine ake gina ake samun daman gina rayuwa da kuma gina doran ƙasa da kuma samar da duniya da dukkan alhairan da ke ciki ubangiji mai girma da daukaka yana cewa huwa ansha'akum minal ardi wasta'marakum fiha ma'ana shi Allah shine ya halice ku daga ƙasa ya kuma nemi da kurayata haka ma Allah mai girma da daukaka yana cewa wallazi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi an-nushur ma'ana shine wanda ya sanya kasa ta zama muku saukakka ku yi tafiya a sasannin ta ku ci daga cikin arzikin Allah da ya fitar muku daga gare ta zuwa gare shi shi kadai za ku koma domin sakamako mai girma da daukaka yana cewa فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون معنا إذا كما كن غباتر da sallah to ku bazama a bayan kasa saboda maslahohinku ku nemi falalar Allah ku yawaita ambatan Allah a zuci da baki ko za ku sami babban rabo na alheri a duniya da lahira saboda muhimmancin da aiki yake da shi ne Allah ya bayar da umurnin a yi shi bayan ya bayar da umurnin a yi sallah kai tsaye a duk sanda sayyidina Araq ibn Malik Allah ya kare yarda da shi yayi sallar Juma'a ya miƙe zai fita yakan tsaya a kofar masallaci ya ce ya Allah ubangiji na amsa kiranka na yi sallan farilla da kafarlanta na kuma tashi zan shiga bid'a yanda ka bayar da umurni ina roƙonka azauta ni daga falalarka kai ne fiyayyen mai azauta bayi haka ma hadisan annabi sallallahu alaihi wa sallam cike suke da kira zuwa ga gabatar da aiki da kuma yin himma tukura a cikin sa ganin cewa aiki girma ne da daraja da yake kiyaye karamar dan adam annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa fiyayyen nema shine kasuwanci na gaskiya da gaskiya da kuma aikin da mutun yake yi da kansa haka ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa mutum ya tafi yayi icce ya daura a bayan sa yafi alheri akan ya rinka roƙon mutane su bashi ko su hana shi Sufyan al-Thawri Allah ya kara masa rahama yakan bi wani wuri inda wasu mutane suke a cikin masallaci mai alfarma suna zaune sai ya tambaye su mene kuke yi sai suka ce masa mene kuwa zamu yi sai ya ce ku je ku nemi arzikin Allah kada ku zauna nauyi akan wuyan musulmai sayyidina Umar ibn al-Khattab Allah ya kara yarda da shi yana cewa kada wani daga cikinku ya zauna ba tare da sana'a ba ya rinka cewa ya Allah ubangiji ka azurta ni lalle ku riga ku san cewa sama ba ta ruwan zinare bare azurfa saboda daraja da muhimmancin da aiki yake da shi ne su kansu annabawa masu tsira da aminci suka kasance masu sana'a annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa annabi Dawud alaihi salam yana cungumin sa ne yana kuma cewa annabi Zakariya alaihi salam kafinta ne shi ma annabi sallallahu alaihi wa sallama yana yin aikin kansa
yana kuma yin hidimar iyalinsa. Sayyida Aisha Allah ya ƙara yarda da ita tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake gyara takalminsa ya kuma dinke tufafinsa. Haka ma sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi kira da mukama sana'a mu kuma gabatar da aiki a kowane minti cikin ƙarshen rayuwarmu. Mai tsira da aminci yana cewa idan za a tashi alkiyama ya zamana a lokacin akwai iccen dabino a hannun wani daga cikinku, idan dai har ya sami daman ya dasa shi kafin a tashi alkiyama, to yayi saboda darajar da aiki, saboda daraja da kuma shari'ar mu, yadda shari'ar musulunci ta baiwa aiki ne ya sanya wanda yake fadi tashin neman arziki da zai inganta rayuwarsa da na 'ya'yansa ya zama daidai yake da wanda yayi shahada, wanda yake yi yaƙin shahada fi sabilillahi. Wannan ya nuna irin daidai da daraja. Lalle alkur'ani mai girma ya yi gwama tsakanin aiki da sadaukar da rayuwa saboda ɗaukakar karmar Allah. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah, ma'ana wasu kuma suna ta kai komo na wajen kasuwanci a cikin aiki suna neman arzikin Allah. Haka ma lokacin da wani mutum ya wuce ta gaban annabin mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sahabbansa suka ga juriya da kokarinsa ya burge su, sai suka ce ina ma wannan yana yin haka ne fi sabilillah. Sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da su, ai idan wannan mutum yana yin wannan abu ne saboda ya kiyaye mutuncin iyalinsa, ya kiyaye wato mutuncin 'ya'yansa, to babu shakka yana yin hakan ne fi sabilillah. Idan kuma yana yin hakan ne saboda ya kiyaye ya je nemo wa saboda iyayensa manya guda biyu, to shi ma yana kan fi sabilillah. Idan ya fita ne saboda nema wa kansa saboda ya kame, to shi ma yana yi ne fi sabilillah. Haka ma idan ya fita ne saboda iyalansa, to shi ma yana yi ne fi sabilillah. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, shugaban mu annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki daya. Lalle addinin musulunci bai nemi kawai da mu gabatar da aiki kawai ba, hasali ma ya kwadaitar da mu ne akan mu kyautata aikin saboda neman yardan Allah madaukakin sarki. Lalle Allah mai girma da buwaya ya yi alkawarin lada mai girma ga wanda yake kyautata aikinsa. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa innal ladhina amanu wa amilu salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, ma'ana lalle waɗanda suka yi aiki, suka yi imani, suka kuma aikata ayyuka nagari, lalle ba ma tozartar da ladan wanda ya kyautata aiki. Haka ma kyautata aiki yana cikin al'amuran da Allah mai girma da ɗaukaka yake so. Annabin mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa lalle Allah yana son idan wani daga cikinku zai yi aiki, to ya kyautata aikin. Amanar aiki da alhakin da yara ta yi ne a wuyan kowane ma'aikaci da jami'in gwamnati, dole ne ya kula da Ubangijinsa mai girma da buwaya. Allah madaukakin sarki ya da cewa inna Allah kana alaikum raqiba, ma'ana lallai Allah mai sanya ido ne akan ku. Haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa wala wa ma takunu fi sha'an wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shahidan istufiduna fi wa ma ya'zubu an rabbika mithqala dharratin fil ardi wa la fis sama'i wa la asghara min dhalika wa la akbar illa fi kitabin mubin, ma'ana ya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lallai ka isa da sako, lallai Allah ya san haka, ka ya san cewa ka isa da sako, baka taba kasancewa a cikin wani al'amari cikin al'amuranka, haka ma baka taba karanta alqur'ani kai aiki da shi ba, ko kai ako kai ko al'ummarka, face mu yi muku shaida muna masu ganin lokacin da kuke shiga ciki domin yin jihadi babu wani abu daidai da kwayan zarra a ƙasa ko a sama da yake iya buyawa Ubangijinka, kai babu wani abin da yake a ƙasa da haka ma da yake iya buyawa Ubangijinka. Lalle Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya san waɗannan al'amura duka, ya rubuta su a wurinsa dalla dalla. Lokacin da aka tambaye annabin mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam game da al-ihsan,
cewa yayi ka bautawa Allah kaman kana ganin sa domin idan kai baka ganin sa to ka tabbata shi yana ganin ka ya Allah ubangiji muna roƙon ka ba mu dama aikata ayyukan alheri ka kiyaye mana kasar mu da sauran kasashen duniya baki daya ka ƙara tsira da aminci da albarka ga shugaban mu annabi Muhammad da alayansa da sahabbansa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.